Hello, abokin gaba, yau ka kira ubangidanka kenan a harkar ƙwallo. Yaro na Messi baka rabo da tsokana. Na san dai a halin yanzu kana ganin yadda nake yin watsa-watsa da World Cup. Ina cin uban kowa. Messi kenan sarkin ƙarya, akan ido na Laraba suka ci ubanku. Kai, rozozo kake ko Ronaldo, ka san dai mu Argentina babu kamar mu. In ji ubanka. Kai, wallahi Ronaldo ka iya bakinka idan ba haka ba zan kore ka a Portugal ɗin ma kamar yadda na kore ka a Real Madrid. Kai ma ka san ƙarya ka ta sha ƙarya ka kore ni a Portugal. Allah mai ƙararriya. Tambaya kake yi ko neman sani munafiki. To ai kai yanzu ka zama gwangwani. Messi zan iya rantsewa da kwakwan manja na fi ka iya bal. Allah koro zozo, ka manta da cewa ka je Real Madrid sun fatattake ka koma Juventus suka fatattako ka ƙara koma Manyu suka rarako ka, yanzu fa kai baka da komai ka ce ka fi ni iya bal, yasin ƙarya kake yi munafiki. Duk da haka na fi ka masoya. Kan bala'i, ai duk karen da aka ce mai ɗan sunna kara aka yi masa, in gaya maka. Ƙarya kake masara. Ko sau 10 aka haifi irin ka ba za ka taɓa kafa tarihin da na kafa ba a harkar bal. Wai wanda yake da balin da har guda 7 da wanda yake da guda 5, shi kake faɗa wannan maganar. Kai da a Portugal ɗin ma Bruno ne yake maka aikin Zan ci uwarka Messi, wallahi idan ka sake gaya min bakar magana zan zo har Argentina na ci uwarka na fasa ma baki. na ga alama ai dama dogo hankalinsa a ƙauri yake. Yiwa faza, kar ka sake kira na. Mara gaskiya ko arwa gumi yake yi.